rahama shi ya fassara abun shi. Kalmar maula tana ɗauka abubuwa da yawa, amma ai annabi rahama sai da ya ɗaure ta da ayat alastu aula bil mu'minina min anfusihim. To annabi aula bil mu'minin babu mai sabani a cikin musulmai cewa tana nufin annabi ne jagora shugaban kowa. To yadda ayan nan ta zo da aula bil mu'minina, to shi ma aliyun aula bil mu'minina min anfusihim ba'da rasulullah. Idan kuma mutum ya ce haka, ban yadda ba, ai hadisi sai mu ce mashi to ya za ka yi da hadisin barra'u dan azibin da ya zo a cikin musnadu ahmad, wanda bayan an yi gadir don annabi rahama ya sa duk sahabbai suka mai imam ali bai'a, bayan an gama bai'a da yan kwanuka kafin a tashi wurin, umar ibn al-hattab ya zo gaban imam ali sai ke cewa hani allaka yabda abi dalibin, ina maka congratulations ya kai dan abu dalib, asbahata daga yanzu ka riga ka kasance kai ne maulaya, jagora na, wa maulal mu'minin, kuma kai ne jagoran mu'minai gabaki ba da rasulullah. Anan ya faɗa yana cikin musnadu, kuma suka ce hadisun me ta hakiki, yace hadisun hasanun, yace hadisin sahihul li ghairihi, wato an samu shi kenan da hanyoyi daban-daban waɗanda suke hanyoyi hasanai. To tambayar da za ta zo nan, kafin hadisul gadir ba an yi hadisan da suka tabbatar da cewa soyayya imam ali wajibi ba ce, kuma ita ce alamar imani, ke yi shi alamar nifaka? Ba akwai hadisai kafin gadir ba da inda annabin girama ke cewa duk wanda ya so alini ya so, wanda ya ki alini ya ki? To tambaya, masu wannan tawilin da suke cewa wai ran nan hadisi na nufin man kuntu ana nasiruhu ko kuma ana muhibbuhu, suka tasirin fasashe haka, shin suna son su ce mana dama Umar ibn al-Hattab ba masoyin Imam Ali bane sai ranar Gadir? To idan ba masoyin Ali bane sai ranar Gadir, to hadisin da annabin rahama ya ce ma Ali, ina rantsuwa da Allah ba mai son ka sai mumini, ba mai kin ka sai munafiki, waɗannan shekarun da Umar ya yi kafin ya fara son Ali, me suka yi jefa shi kenan ciki? Ga fasara ba ta yi ba. Batun fassarar muhibbu da nasiru, wannan cewar da Umar ya asbahata maulaya ta karyata ta. Dole ka yadda Umar masoyin Imam Ali ne kafin ranar Gadir. In baka yadda masoyin Imam Ali bane kafin ranar Gadir, to hadisin da ya zo ya ce duk mai kin Ali munafiki ne, ka dan bara Umar. To ya za a yi kenan? Don na ji wani malami yana sana cewa wai in wani ya isa ya fassara mashi, ya hito mashi da bayanin cewa Ali ne aka kafa tiryan ga Umar ya fitar muna. Ta yaya muka gane? Don Umar dama ba makiyin Ali bane. In ko ba makiyin Ali bane, kaga ba munafiki bane. Kenan ba ran nan ya fara son Ali ba. Don haka yanda ya ce asbahata maulaya, ya san ba magana soyayya ake ba, ba magana taimako ake ba, magana biyayya ta jagoranci. To idan ma mutum bai gane ba, yanzu waƙi Allah ya kawo mu lokacin da mu'ujiza annabi rahama take aiki a gaban idanunmu. Waƙi ya tabbatar da cewa hadisul gadir hadisi ne da ke nuna biyayya Imam Ali ta jagoranci, kuma na siyasa da tattalin arziki da tsaro. Tambaya, tun daga dufanul a ƙasa 2011 da duniya ta rikice, ta shiga cikin ɗumi, musamman duniyar musulunci ta fada zazzabi, tana shakin, tana rawa, makiya musulunci suna neman su yi yaga da ita. Su wane ne suka yi tsaye, suka nuna jarumta da juriya da sadaukarwa, suka rungumi makiya kuma suka kai su kara? Su ne waɗanda suka mai da Gadir ya zama musu makarantar da suke ɗebo madadi na zamantakewa da addini da siyasa da tattalin arziki. Sun yadda waƙi atul Gadir ta shiga gabansu. Iraniyawa da Hizbullahi da ke Lubnan, da Hashadu Sha'abi da ke Iraki, da Ansarullahi da ke Yemen, ba da wani abu suka fi sauran musulmin yankin Middle East da musulman duniya ba, illa biyayya ga wannan makarantar ta mankuntu maulau.
shaja'ar Imam Ali ce ta yi tasiri, Allah ya ara musu suke da hakan makiya. Don haka shi karan kanshi hadisin yanzu tasirin shi ya bayyana, tawilin shi ya bayyana karara, ya fassara kanshi da kanshi a aikace. Waɗanda kuma ba su bi ta farkin wilaya ba ku ga sun ɗauki kaskanci ba. Dama ya Allah annabi rahama ya ce Allahumma wali man walahu wa ali wansur man nasarahu, shine muke gani ka taimaki duk wanda ya taimaki Ali. Ga ni muna ganin masoya Ali, Allah na taimakon su, wa khazul man hazalahu. Ga waɗanda ba su bi makaranta Ali ba ga su cikin kaskanci. Wallahi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.